Ya fi zuwa ɓangaren zauren haɗuka malaman Kano, ɓangaren abin da ya shafi a daga na koyi da ake cewa. To gashi an gabatar da wayannan wato tattaunawa wayannan abubuwa guda tara da kuka yi me sauraro zai so ya san su. Alhamdulillah guda shida aka samu ba su kai tara ba, kuma kamar yadda saurari suka ji an yi maganar danganawa annabi sallallahu alaihi wasallam auren da yi da matarsa na Safiya an kira shi da fadi, an yi wannan magana cewa a nuna inda hakan ya tabbata. Sannan an yi magana batun cewa wata mata ta zo ta ce tana sha'awar annabi, kuma an yi batun cewa manzo Allah ya ga wata mata ya biya mata bukata. An yi batun sifata manzo Allah da shan giya, an yi batun sifata manzo Allah da tsoro da cewa dan goyi da irin waɗannan abubuwa haka har guda shida aka yi su ne fadiya. Kuma alhamdulillah duk wanda ya halarci wannan guri ya ga yadda abin ya gudana. Na farko dai an sanya dokoki da tsari, kuma ta bangaren mu alhamdulillah ba wanda ya kalle ko doka baya daya. Can bangaren kuma kowa ya ga abin da ya faru. To maganar isnadi ko kuma matan na hadisi yadda ake tantance shi wani hanyoyi ne don ɗaliban ilimi su gane kuma su fitar da gaskiya. Wannan abu ne dogo ai, fanni ne da yake mai zaman kanshi, kuma akwai rubuce-rubuce da yawa na malamai. Haka zai wahala a ce a wannan zama ce ga yadda ake yi, amma malamai sun yi masa an buɗo littattafan nan kuma ya kasa nuna inda waɗannan maganganu suke. Wannan babu shakka abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Na ɗaya cewa wannan maganganun ba wanda ya jingina su zuwa ga annabi idan ba shi ba. Abu na biyu shine waɗannan maganganu babu wani sahabi da ya jingina wa annabi. Abu na uku shine littattafan nan da yake cewa maganganun suna ciki ya tabbata cewa babu koda guda ɗaya cikin maganganun nan guda shida waɗanda ya jingina su zuwa ga wannan littattafai, ko dai Bukhari ko Muslim ne Imam Ahmad, ko kuma littafi na Muslim na Imam Al-Hakim. Duka kowa ya ji cewa babu ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da ya ambata, babu ko ɗaya a cikin waɗannan littattafai. Ya ce fa ku ba shi dama a nan gaba ku zo ku yi ku da shi. To batun a ba shi dama kusan ai daman can ana ba shi dama. Ni da nake magana da zai bashi na aika masa da takarda kusan shekara 2 baya ko 3 gani, shine ya bayi da yake amsa wannan takardar na rubuta masa wannan littafi na Izaatu Sitat. Sannan kuma still malamanmu da dama suna neman sa, Malam Alkasim yana neman sa, Dr. Rabi'u ya neme shi ba adadi, kowa a cikin yana neman sa a kan yadda da wani tattaunawa yake har da kai da zuwa a kuma kofa a buɗe take duk sanda yake buƙatar tattaunawa babu shakka yana da lambobin mu, shine dole mu san nan ba da mu same shi.